Allah gafarta malam dan Allah da ma gurin ka ga. To lafiya? Kani na ne tun jiya ba shi da lafiya sai guru mara yake sai kabura yake. Guru mara. Ina zuwa. Tsaya a nan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ah. Malam, kai ba malam ba, ka fi malamai iya aiki. Masha Allah. Kai ba boka ba, ka fi boka ya yi ɗanci. Me yake tafa da kai? Wata mata ce, kaninta ina nan a kwance share-share ba abin da yake kira sai zara ido da kiran gugu mara. Muje, ara ya taimake su. Gaskiya. A sai a ba su tsintsiya. Gaskiya. Gashi nan tun jiya yake ta fama sai guru mara yake guru mara. Guru mara. Guru mara. Allah gafarta malam. Wannan ba iya shi ba. Abin da muka gani ita kanta akwai kwankwamai a kanta. Abida ce ta kanta. Abida ce. Shi kuma wannan tsulai. Za mu cire muku su yanzu nan insha Allah. Za a cire. Za mu cire muku su insha Allah. Guru mara. Maza ka je gurin MD na Ruwasa da Haya Adam ka karɓo mana tsarkakakken ruwa. Maza ka je gurin ruwan ne da ike fanteka guda na ɗebo to sai na aji sai na ainihin tsako kaɗan saboda ruwan akwai magani. Masha Allah, ai tsarkakakken ruwa ne. Karama kallon Za a fara ta kanta don ita ma akwai abuda a kanta. abuda ce ta hukan. Ba kya jin ki kina tafa kina zabura kina zare ido? Abuda. Kina ji? Ina ji. Abuda ce a kanki. Allah ita ce. Yanzu na gaba ta malam sai mu sauke mata nata. In muka sauke miki abuda mu koma mu ce akwai addu'o'i Akwai- alshak akwai addu'o'i da alshak alarama yawwa malam rarara ibayar da kuma malam Jamilu Jadda cangar kwake da kuma malam Ibrahim da kuma limamin mata alshak alarama Ado Isa Gwanja limamin mata. Bismillahir rahmanir rahim. Silangaro uban yaro baba gandu da zama daram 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 daram. Abu da ta fita. Ban taba ganin shi dani mai saurin fita. abuda ce Abu da ce ai ta abuda ce yayi Ah, baki ji ki sakawai ba? abuda ce Za ki daina amfani da wannan ne. Akwai wanda Yes. baba gandu da ya kawo. A'a. Bagan duje shi bai cire komai ya ce sai kai amfani da ya ce wani matsatsiri. wallahi ba tsafi ba Ba ga abin nan ba. Shi wannan ɗin kika ba mu za mu je za a je wa wato kawo shi nan. ya bai Wannan ya biyo ya Adamu. Sai ya kai wa mutala su langaro. sai a kone Sannan a gaya Musa Iliyasu dodon tsula ko a madobi. An sauke wata abida. Sannan kuma za a sauke wani tsula. yanzu nan Ya gane? yanzu Yau na san mai girma dan sarki jikan sarki zai ji daɗi muna kore shi dan. To, yanzu sai mu dawo kan. Guru kuma calbi ne a hannu. Calbi ne fa kaga Ya tsorata. kaga calbi ka ce guru ai gaya maka Ta, bismillahirrahmanirrahim. Baba gandu da zama daram mun kore su kabare. Kano hai gandu da abida ta shiga dimuwa. Baba gandu da zama daram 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 daram. Daram dan mai gidan mu gugar karfe na gwaggwa karu shahirin su na gayyar tantal batete. Za ka fita? Zan fita. Ya sunanka? Suna? Ya sunanka? Sula. Ta ina ka shiga? ta ina ka shigo Ta ina ka shiga? Taka taka. Ah, Taka. Taka na shi. za ka Mala, fita Suleiman da rubuta. Idan ka fita ina za ka tafi? Indiya. a ƙarya kake ba za ka inda ba wallahi Allah gafarta mala. Za ka je Maroko? to tafi maro Suleiman da rubuta. ba Allah Cire mar. Daya, rubutu gyara. Hannu mai gida. Haka su haka yawo aka bula iki haka tsula yake. Sai ku tayi su samu jajaye su zuba muku jajaye. Din su mai da ku ka ce kadangaru. wallahi
yanzu da ba dan Allah ya samu malamai ba to ka gani mana basu mun rike wancan addu'o'i na mawakan nan da haka za ku ta faman shan wahala kina tafa kina zara ido shi kuma yana tafa yana guru mara an gode Allah ka da guru mara madal an gode zamu ji an gode yawa a guje ja yawa a rike saboda ki samu tsintsiya a share da tin ka to mala a je gurin dan sarki jikan sarki za a kawo muku tsintsiya mota da wannan mu tafi da ni a tafi da sai a koni za mu tafi da za mu raba ku da wannan kun ji?